Ba muku labari tunda na ga mutanen comment section sun ce bai san abin da ya faru ba. Abin da ya faru shine kwanakin baya can za ku ga Jaruma tana shiri da Netwako da Regina Daniel har sun je wurinta a Dubai, sun yi hotuna, sun ɗanga hurda tare, duk muna ta kallo. Ni ban san ko kun san da wannan lokacin ba. To ana nan kawai shine sai Netwako kusan ya aure mata, ina ganin sun kai 6 ne ko 5 ne. To sai ya rabu da ɗaya daga cikin matan shi. Sai Jaruma ta fito ta ce, ta yi korafi ta ce ai abin da ya sa ya rabu da matan shi kayan aikinta ne, kayan matanta da take sayarwa yana aiki, shi yasa ai ya rabu da matan shi, yasa ita Regina Daniel ta kama shi bai iya rabuwa da ita ba, maganinta ne yayi tasiri akan shi. Tun ga irin wannan zance yana iya lalata aure ko kuma iya kama aure matsala. To ana nan ita kuma Regina Daniel ta ce ita bata taba ma amfani da maganin da Jaruma, a takaice nake takaita muku labarin dai. Ta ce ita bata taba amfani da maganin da Jaruma take yi ba. Ita dai kai Jaruma ta bata contract akan ta tallata mata maganinta da kuma wasu har da evidence ta bayar. Zan nemo muku evidence duk zan post muku karanta ku gani. Ta bayar da cewa ita har da chat ɗinsu da Jaruma duka ta posting, zan kawo muku duka ku kalla ku gani ku tabbatar. So sai ta ce ita gaskiya bata taba ce ma Jaruma, bata taba ma amfani da product din Jaruma ba. Jaruma ta manipulating ɗinta, tana ce mata ta yi kaza in ta ce mata ta yi haka sai ta ce ita ba za ta yi ba, in ta ce ta yi haka ta ce ba za ta yi ba. So don haka Jaruma ta so ta lalata mata aurenta da mijinta. Ana nan Netwako ya ce gaskiya Jaruma ta mishi cin fuska, ta mishi cin zarafi, ta shiga hurumin da bai shafe shi ba. Ran 21 ga wannan watan carab aka kama Jaruma a garin Abuja, aka yi ta prison ɗin da yake Suleja. Yanzu haka an ba da ita on bail, ina ga lawyer ta ya karbe ta on bail, suna da case, za su ci gaba da case. Kamar yau ne aka yi case ɗinsu ko? To amma har yanzu dai labari bai samu baya aka kaya. Amma dai an kulle ta fito tana video tana cewa ai kamun Buhari ya zama shugaban kasa sai da ya taɓa yin prison. Kamun waye ne Obasanjo ya zama shugaban kasa sai da ya yi prison. To ita ma don haka za ta zama shugaban kasar Najeriya, da muryar turanci ta yi shi. Zan iya nema muku bidiyon duk in sassaka muku idan kuna so ku kalla na bidiyon da take bragging. To ita ma tun da ta ci prison ita ma za ta zama president in Najeriya. To kun dai ji a takaice dai labarin abin da ya faru kenan tsakanin Jaruma da family Netwako. Jaruma dai an cire ka, ba wai ina munna bane, saboda duk abin da kuka yake faruwa a duniya nan ni kullum ina faɗa ma kowa zai iya faruwa akan ka, zai iya faruwa a kaina, zai iya faruwa akan kowa. Kaddara ma da cewa da gaske maganin Jaruma ne ma Regina Daniel aiki, ai bai kamata Jaruma ta fito bainan nasa haka, ta san da cewa Regina Daniel is a celebrity and a public figure, ta fito duniya ta gaya ma duniya ga abin da ake ciki ba. Kun ga dan haka bata kyauta ba.